Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Bari in nuna mana yadda ake yin bincike akan coins da kuma yadda ake analysis, yadda coins ɗin yana da kyau ne ko kuma bai da kyau, ko kuma abubuwa dai duka zan nuna mana yadda abubuwan suke. Za mu shiga ga kayan aikin mu nan. A cikin kayan aikin mu za mu shiga wannan ne, dex screener. Shi za mu shiga. Yauwa gashi mun shiga dex screener, ya buɗe mana. To sai mu shiga new wannan, wato za mu duba sabbin coins ne. Mun taɓa shi. Yauwa gashi ya buɗe mana. A cikin wannan coins ɗin, bari mu zaɓi guda ɗaya. Bari mu zaɓi wannan na uku. Yauwa gashi nan mun shiga. Ga abubuwan shi, ga liquidity shi. Yana da liquidity 155,000. Sai kuma yana da market cap 900,000. Sai kuma ga trading volume nashi 27.8. Wannan shine. Sai kuma masu siya da sayarwa, shine wannan na tsakiya. Masu siya sun fi yawa 13.9 million. Sai kuma 13.8 million shine volume na sayarwa, wannan kuma volume na siya. Sai mu je ƙasa. Ga contact address nashi. Ga contact address nashi na coins ɗin. Wannan ne contact address nashi na tsakiyar nan da nake jan wannan abun akan shi. Shine contact address nashi. To mu kwafi contact address ɗin kuma sai mu tafi cikin avia.io. Mun kwafi contact address ɗin, so sai mu zo mu buɗe avia. Yauwa sai mu zo mu yi pasting na shi a saman nan. Yauwa to ga coins namu nan yana trending a kasuwa. Yayi plus 1,280. Gashi kuma har yanzu yayi numfashi ma, har yanzu yana so ya sake ɗaukan hanya. Gashi yanda candle nashi yake. Spin na candle namu yana 5 minutes. To ba wannan ba, bari mu je ƙasa. Na nuna mana dama yadda ake siya da sayarwa. Sai mu zo kan wajen liquidity nan. Mu taɓa wajen liquidity nan. Mu shiga. Gashi. Ga liquidity su da suka sa. Yanzu haka wanda yake a kasuwa. An sa masa liquidity 167,000. To sai mu zo mu taɓa wajen security wannan. Za mu taɓa wajen security nan. Sai mu shiga. Ga risk management nashi 40%. Risk management nashi 40%. Sai kuma ga no blacklist, wato ba za a yi blacklist nashi ba, ya riga ya verify. Not admit to verify to kaza kaza, duka wani abubuwa da suka yi verifying ne na wannan token ɗin, sabida gujewa risk har suka samu 40% kenan na gujewa kaman a ce register ne. Ka yi register da kaza, ka yi register da kaza, sabida ana tsoron kar ka zo ka gudu ko ka raffle na mutane. Mutane sun sa kuɗi kuma a don coins a kansu. Da shike wannan ma dex trade ne mu zamu ba ma buƙatan wani holding.
holding ba ma trading ma babu trading in 30 minutes. Trading ne kawai wanda mutum yana shiga kawai ya samu abin da ya samu zai fita. Babu trading in 30 minutes a wannan kasuwan. Wannan kuma top 10 gashi nan top 10 token holders, wato holders ne top 10 wallet kenan wanda suke rike da wannan coins din masu yawa. Wannan yana da na farkon kenan, number 1 yana rike da 7.22, number 2 yana rike da 2.1, hakan nan ga sunan dai duka har zuwa na ƙarshen da ke rike da 0.95% na wannan token din. To bari mu duba wannan wajen, gashi nan wannan LP din nan. Bari mu duba liquidity shi, sun yi locking ne ko ba su yi locking din liquidity ba. Liquidity sa ba su yi locking ba, ba su yi locking liquidity ba. Wannan ba su yi locking liquidity ba. Bari mu duba baya ko sun yi locking liquidity a baya ne, mai back. Yawwa, ok gashi nan sun yi locking kwana 3 gashi nan LP lockets ga 3 a sama, 100% 3 days kenan. Wannan kasuwan za su ci shi kenan har kwana 3 kafin suke da daman cin janye liquidity kasuwan. To gashi nan coins yana ta tafiya. Ɗazu yana kan speed din 1,200 da wani abu, gashi har ya zama da 400 da wani abu. Coins na ta tafiya, ga volume nashi, ga market cap nashi. Market cap nashi yana ta karuwa 1.24 million. Gashi nan market cap. Ga holders kuma nan, holders suna da holders 5,979 su ne wanda suke holding coins din. Akwai kuma wani ɗan jan hankali kaɗan da nake so na yi. Bari mu koma a can side din, a cikin dex screener kenan. Kaman yanda na ce liquidity